Kawo ɗan sarki, shin za ka yi wa maƙiyinka gurin zama? Wa gwanin sake yi wa maraba. Sai baka da mai son kama. Ni ma da tawa da ban yi wara ba. Amma lokacin da Kabiru yan bai je neman gudun budurwan wato Asma'u, da kuka yi da shi. A dan haka na ce zuru ba ta ci zuru ba. Yawwa, kawo ɗan sarki, ina so in zo gurinka ka fara koya mun waka. Ba za fara ba. To amma ka san Bomi Gombe ta fi budurwanka kyau. Ba da shi da kanwa ki bani. Me kake furtawa Asma'u idan kuna hidan soyayya? Ki bani soyayya. To Asma'u, ke kuma me kike ce masa? Ba a haɗa ki da kowa a Amma ka san sarkin yaya fi sarkin ƙarfi. radu ko gayya. Amma ka san Sani Ahmad ya fi ka iya waka. Ni ke gaidarwa. Me yasa? Amai bani babu shi ke gayyawa. Waye jaruminki? Ni ke da jarumi kai na sanarwa. To sabida me yasa?